Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda na saba gabatar da muhimman fassarori a wannan channel mai albarka, yau ina dauke da wani mafarki na tsiraici. Mafarkin tsiraici, da dama wasu kan yi wannan mafarki su kasa gane mai wannan mafarki yake nufi, wasu kuma sukan gane menene wannan mafarki yake nufi. Idan aka kasa mutane kaso 100, kasan da suke fahimtar abinda mafarki kan nufi da rayuwansu, ba su da yawa. Waɗanda ba su san abinda mafarki kan zo musu da shi ko me yake nufi da su a cikin rayuwansu ba, waɗanda suka san wannan kalilan ne. Waɗanda ba su san ta ba, su suka fi yawa. ‘Yan uwa, wannan mafarki na sirrici mafarki ne wanda yake nuni da wata kalubale wanda mutum zai fuskanta a cikin ‘yan kwanakin. Misali, mutum sai ya kwanta bacci, sai ya mafarki gashi tsirara yana tafiya a cikin jama’a, yana ta ratsa mutane. Wannan mafarki yana nuna wa mai mafarki cewa a cikin ‘yan kwanakin nan zai haɗu da wani abin kunya wadda zai kama kansa, ma’ana zai ji kunya har sai ya dafe ƙeyansa. Wannan mafarki, idan mutum ya tsinci kansa ya yi shi, sai ya yi addu’a, Ubangiji Allah ya tsare sharri da kuma jin kunya game da wannan mafarki ɗin. Idan Allah ya sa addu’ansa ya karɓu, zai iya samun sauyi ko kuma ya samu sauƙi dangane da abin kunya da zai same shi. Kamar yadda muka yi bayani a wasu bidiyoyi da suke gabata a baya, cewa munanan mafarkai hanyoyi guda biyu zuwa uku ake dakile su, wanda ake neman yardan Allah Ubangiji ya kawar da wannan al’amari. Na farko shi ne mutum zai yi sadaka. Mun sha faɗa maganar sadaka abu ne mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a dinga yin sadaka, domin ita sadaka yana kawar da sharri da fitintinu da masifu. Sa’annan kuma, idan kana sadaka za ka dinga samun galaba a kan abokanan gabanka. Sa’annan hanya na biyu da za ka daƙile faruwar mummunan mafarki shi ne hanyar addu’a. Kai addu’a Ubangiji Allah, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tsare ya kuma kare ka daga dukkan wani abin da zai kawo maka cikas dangane da al’amura na rayuwa. Sa’annan abu na uku shi ne, idan ba za ka iya yin sadaka ba, ba za ka iya yin addu’a ba, ka yarda dukkanin wani abu ya faru, za ka iya haƙuri. Ba ina nufin cewa don ka yi sadaka ba ka da haƙuri ba, ba kuma ina nufin don ka yi addu’a shi ne ba ka da haƙuri ba. Kamar cuta ne ya same ka, ka samu magani ka sha, ko kuma ka yi rigakafin faruwar wannan ciwo. ‘Yan uwa, mafarkin tsiraici yana ɗaya daga cikin munanan mafarkai wanda idan mutum ya yi sa, sai ya yi sadaka, sa’annan kuma ya yi addu’a Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare faruwar abin kunya. Don haka ‘yan uwa, a wannan channel mai albarka da muke kawo fassarori dangane da wasu muhimman mafarkai, ku kasance tare da mu, ku yi subscribing channel ɗin nan, ku bibiye mu, muna kawo sirruka da addu’o’i da taimako na magunguna
da wasu abubuwa da mutane suke da bukata su same shi domin inganta rayuwa da sauransu.